yawa kai ya hakuri kin san kayan ne da naji ɗebowa abun ya bani wahala abokin Allah ko ya hakuri Allah na je ɗebo ka ha ina to haka dai ka shigo babu tambayan ya an kai ba mu koyi magana ba ka fara ku yi hakuri ni da wa za mu yi hakuri ni da wa ka gani cikin mota ni kadai cikin mota in ba aljannu ka gani ba ni da wa ka gani cikin mota ba anan na kai da ki da su da su ba okay mutanen da sun kai mana rashin mutunci mu haɗa abu tare mu dama tare mu san za mu ci riba sai mutanen ga su ja da baya mu yi bala'in wahala sai da mun ka kai ƙarshe wurin cin riba mutanen ga su ja mana baya muna hinci sun ka tai sun kai gehe ka san zagin da ka sha wurin mutanen ga wai su ba su yi munafiki kake ko an samu kuɗin ga baka rabawa daidai kuɗin ga ma da babu tabbas ba a samun su sun ga ce wallahi su ba su wahala banza babu hakurin da ban ba su ba sun ga ce wallahi tallahi ba su yi wai jumurda ka dubi da jumurda wai shi ka cewa shi wallahi ba shi harkakin mashin shi walla babu inda za shi na wai duk ƙarya ta ka kai babu abin da za a samu wata dalili mi za ka yi kira ina zuwa mana kana ji na yi ko ina zuwa Salisu ina zuwa tsaya dai naji to bari in gaya ma ko in gaya muku wannan kun yi a banza wallahi kun yi a banza ai wanda ya riga ka bacci dole ya ka tashi yawwa ku yi hakuri ai gobe ma rana ce ka san duk abin da zaka haɗa kai da ƴaƴan yara ka san ƴaƴan yara daban ƴaƴan yarinya daban ni walla ka gaya mai kai ya ƙara kira min waya kai ya ƙara kiran waya ta to naji shikenan ba matsala ya taras ina jin yanzu me abin yi ina na sani kira lambar da'u wani da'u wani yaro abokina wanda muke harka da shi wannan dan rashin mutunci kuma ka zo ka ƙara bata mana lokaci da shi kina da lambar sa ina da number ta san ko kira wannan number in bata shiga ba in baka wata mugun canza layi a gare shi ku ina mota shi da'u Alhaji madakin duniya da ufataken dare ka san ni fa na ganka na san fatawaru charas cas har yanzu ana tare haba za a fasa ne ai abokin cin mushi ba buya musoka gaskiya ne ai madaki na yadda da yarinyar nan in dai wajen sata ne lungu da sako ta iya shiga tabbijo charas cas charas ga tantan to ya ake ci wato ka san da ni kira ka akwai magana na sani sata za a yi to ita ce za a yi yanzu abin da nake so da kai a takaice cewa mun haɗa kai da sakaina da jamurda to da ke yayan yara ne sai suka watsa suka bani guri ba sa neman arziki ai na san haka za ta faru an gaya maka mutunci ne da su ai su harka in dai ba su ƙaru ba su kaɗai ai ba su tsaya mata ba ka ji bakin ciki irin na sakaina na nace da Allah wallahi an ka samu kuɗin ga ko sisi ba su samu shi kuma tsohon nan walle ba mu saki ne baka san da shi ba amma kana gani ne ba mu saki ne yanzu ma wuri za mu samu mu canza mai sweetie mu canza mai wuri wallahi sai mun kwaso kuɗaɗen nan sannan muka saki ne kwantar da hankalinki charas to abin da yake so da kai ya mukullai akwai ai mukulli sai wanda ya karu akalla ba a kasar ba yanzu ina da mukulli sun fi 7,000 kwanan nan muka gama operation a wani gida nan bayan gidan wani
minista da kyaunawa. To abin da ke so da kai ka samu buhu duk ka zuba su a ciki. Idan ɗan arewa ta za ka samu ko ɗan acaɓa kawai ka ɗauko su ka zo da su za a fara aiki. Ai karka kai ta da nisa gani da burin ƙaura na fa na zo. Da uba taken dare. To bari gaya ma ƙaruwa ce ta dukiya kuɗi tsirara kuɗi zuriyan kuɗi ba sulki wani gida ne a ciki gidan kuɗi suke dan ƙare suke a cikin gidan. Ana zuwa ɗiba za a yi. Ban gane ba kuɗi ne suke jiran mu ba mu muke jiran su ba. Amma fa ka aje a samu matsala fa. Ka san ni komai na rubuce nake yi. Lokacin ina gidan soja da za mu tsallaka ta gada bature mai ce a tsallaka da kana ce no sai da aka yi maf aka yi shi gabar da yamma kudu da arewa aka tsallaka gadan nan salin alin 1855. Kafin ka zama boka ko bayan ka zama boka? Ko kai baka hito duniya ba a dinga sassautawa. Akwai yara in yanzu mun ka ɗibi ƙaryayyakin ga duk mun ka ɗibo su mun ka watso su duniya yara da wanda za su yi unhwani da shi. Kai tsaya dakata ka jiya te ka aje tsiyaccen ka taho mu taimaka shi arziki. Gidan nan a Najeriya yake? A Najeriya yake wallahi. Nan na koko. Nan ne wallahi. Wanda ka saye mana. Ni muka jira. Wonderful. Wuri na ya kusa cika. Ina za ku je? Ki Sabira. Kauce ki wani guri. Zaki hana mu shiga gidan uwanmu ne? Waye baban naku? Allah yadda ba za ta ku shiga ba. Ni ban taba ganin ku ba. Ah. Me kike da miki ne? Ba ki gani ne bane? Ai ni ne ya dan kwambo. Dan kwambo ne ni. Dan kwambo? Ke Sabira haka ne. Ki dube mu da kyau baki gane ni bane ya dan kwamba ne fa a gaban ki. Ni kuma ga bazuka. A'a. Wallahi kai ba bazuka bane. Wallahi bazuka girman hannunsa ma ya fika. Ki Sabira. Ki da tsawaki zamun da yake. In har ba za ki gane iyalan gidanku ba. Gani dan kwambo ga zuli ga bazuka. To ga mun wanda zaki iya ganewa. Me ke da miki? Ka baki ko Sabira ƴar uwata. Baki gane mu ba. Zuli ta ƴar uwarki. Ba mu hanya ko ni bari mu tai mu gaida baba. Ka ji renin wayo. Ha kawai figai da ke zaki ce ke ce Zuli. Wallahi ƙarya kuke ku haukata ni. Wallahi ko aljanu ne ku bara ku haukata ni ba dan ku ba ƴaƴan Alhaji bane. Ko? Amma Taska, Na'am? zo nan. To. Me ke faruwa? Sabira me ke damun ki ne? Ba ki gane su bane? Su waye Taska? Ba ki gane su? Ga yaya dan kwambo. Da ida daga Lagos ya canja ga bazuka. Ga zuli can. Kai Taska. Yanzu dan kwamban ne suka koma haka? A'a, kwantar da hankalinki. Ai ta dan yi abun nan da mata suke ne na dan rage jiki kiba. Ai slimin ne. Wai me yake damuna ne haka? Ni Sabira ko haka ce wanzangi ne. Ayo tun yaushe kuma ma ku ciya. Ta kila hafafa kika fare. Wari kuwa. To kwantar da hankalinki ba wanda zai haukata ki. Dan uwanki ne, yayyanki suka zo su duba baba, ki yi hakuri. Sai dai ku yi hakuri fa ta dan samu tabin hankali kwana biyu. Ku mu je cikin. Mu je. Bari abun. Ki jira a nan wurin kai. Ta. Ki mai da hankalinki. Ki mai da hankalinki. Magana. Din. Kai. Dani, sweetie. Muna samun kuɗi ne ko? Dami. Alƙura dami. Na kwasa daga ni sai ke za mu tafi Dubai mu je mu Moneywood. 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 Ni kuma ba. Tallaga haradu waka zuwa da kai.
mu je ciki ko ban gane mu je ciki ba kamar ya mu je ciki kai iya kakkana bari gaya ma duk mutumin da ya buga kofa kaji ya buga kofa to ku ce masa alhaji baya nan kai ba ma kowa gidan in kai da ka tona mana asiri to da kai da magaji za ku tafi lahira ina ta ka san na gaya ma cewar mahaifiyarka tana da jarku mun san inda take to bayan ku tafi lahira za ta biyo ku Jane ne la nake naye talan kinaye mai mana da mai da shi mai da shi to kai mata magana abinci tana ta da abubuwan to ina ruwanka je ka kai je ka kar kai da ka zo asiri ba inda muka ajiye ka tsaya nan shikenan yayi je ka da Allah je ka da Allah je ka na ya caras ba ku gani ba ina mai na gaya muku yana nan yadda yake jiya yau na ce muku ba zai tashi ba anya alhaji bai buɗa ba kuwa kin ja kunnen shi kin ga bai tashi ba a ja masa kunne kin sa har abu da baki da tuwan duniyar su wallahi to haba ke wai da ma an tabbatar muku bar ku gani alhaji badamasi ka tashi ga 'ya'yanka nan sun zo ga bazuka ga zuli sun zo gaishe ka sai na gaya muku kun gani ko motsi ba zai motsa ba madaki babu lokaci ni faka idan ka sake ce mun madaki sai na takan ma buga miki daga yau na bar madaki sai ka yi rajista na koma ka sake karan rajista kowa ka faɗa mai sunan shi in ba haka ba ni wallahi komai wargajewa shi kai sanda ko primary school ban tai ba ba a da'u ka dauko ni ba to ai an canja ma suna me ina kunnan kai ke ne kai kuma kai abin da kai tun kan a cikin wanka kai ta bar da'u ta koma bazuka ita kuma ta bar yaccar ta koma zuli zillaziya alhaji badamasi sai ki take neme ta don babu ita wurin ga amma da ke kowa ya san yaccaras nake don haka ta ka zo ta kira ni na ta ka zo zulo min saman jikina Charas kin bar taraf ka ki bata mana wasa ba